Allah ya
One day, we believe. As it be, the man of
satu kemalaka. Kemalaka ni haka. Misalnya jazari na misalnya sekarang. Gamana arah kawan di pinggir anda sudah gaman di Syria. Najazi ibu kisaka mama asal berdua ni lah. Ayah jawab wasal hadis Allah kehadir di ibadah itu mauca. Wa asyaraka billahi syirki di Allah ni hazil umma. Jadi semua ni umat Nabi Muhammad. Wa lam yu'min bi ayati rabbi yas'a fi imani ayati man yas'a. Inna ayati man yas'a Qur'an shi ni Qur'an. Shima fatakuna kuma kishan banka yana da rayuwa mai kunci. Bi dunya shi dan adam duk azabar da Allah ya kawo duniya ne kullum kana cikin musiba wala azabun akhirat wallahi azabun akhirat ashadu ta'izani min azabun dunya wa azabul akhirat azabun dunya azabun akhirat ta'izani daga azabun dunya ta'izani daga azabun wa adai wa huwa adawam anan aya ne kuma karawa kare buga duniya wallahi duk wanda ya yi mai imani duk wanda ya yi tilaya ba shiri ba duk wanda bai ji tsoron Allah ba duk wanda bai yi tilaya ya gama asara wanda babu ne domin babu asara irin mutum ya mutu zan namu an ba asara ya zama duniya kullum kana cikin musiba a lokacin da Allah ya kira ya kai ya sauki da azaba na yaran da yaran Allah sauka apa lam ya hadu apa lam ya Thank you.
Asalama nau hukuka minhum dengan jenis saharata
an adwan rayuwar duniya zinataha adwanta wa mahajjatiha da kore kore da man shawarta Allah ya ce mu yi musu haka idan zina ku ba ku talauce su ku yi wanga ku gudu ji da ba bi an yi da kosu Allah ka yi a a wani su kuma ai azumin ubangijin ga ayo yayi azumin zai ba ku jinin ya Oh!
halani yahana yatina muhammad yuzumuna bi ayatin da ayatin da kuma gidan gidansa min ma ya kalli kuma huwa alim suki min ma wannan magana yake da su kai cewa min hada yuzum su da aya daga Allah awalan tarihin bayyanatu ashe bayani bai zo musu ba ma'ana ba ta ishe su ba ai ta ku kuma ta ishe su ba bayanin bayanatun bayani bayanin bayani ma fi sulula a cikin littafin al-mushtamilu alayhi abin da ya hada aka sa al-qur'an na al-qur'ani min ambalin umamin madiya na labarun ka al-umamin sun shuɗe wa ila ila ta su dami ai lam yakum bil hizba istimal al qur'an kam yawm al qur'an ala bayan ma fi sulula qur'an ya kandali junnat man mabu kuna cikin qur'an in kawu da mu'jiza kasance qur'an mu'jiza hatta lana ku hasu da ni gaira a wannan ai ya gaba da al qur'an mu ko ni na sai da al qur'an abinda ba yace da kusurun hasu da suwa duk abin da ba gani ba kai tawa ne sai ka kamba yana ba in mutum bai sani biya ka ba kamba ya biya ka ba walam wanna
dabaru se kama kuda wa sumba nusu kul kachela mungalizu kulu kwa ni minawa kuda kwa muna kata muwa kutaku kwa ni muna kutusu misawari muna kutusu misawari ambaye kudu ili elamu abeni alama yise kuruma wallahi wasta'lamu huna sahih bil qiyamah wa ja'al qiyamah man ashabu sirat wa alayhi hadisa ga anya de tata dari ga anya asaudi de tata al mustaqim wa al haqq dar hakida al janna wa man ihtada wa alayhi yu min ad dalalah ga bal fata ana arfu wa mu'minai at-taydai huku kayai masuwa al-gaskiya at-taydai huwati yabda dengan surah surah Dawara bin Ibn Shaka dakuri wa ala wa shika awlinke fi azal al-Qur'an lidda al-Qur'an wa atata batatika bijali ashabi hadir kitab رمضان أهلا رمضان افتر الكون لألوان